أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد مولى الثقلين المبعوث رحمة للعالمين يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan bidiyo tsokaci ne akan zama na nasiha da shawarwari da wasu ɓangare na shura suka yi ga wanda ake tuhuma ko in ce ake da tabbaci na raini ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na danganta shi da wasu muggan misalai a cikin janabinsa tsarkakakke alaihi salatu wassalam, tare da jajircewa wasu na ƙoƙarin tabbatar masa da laifin da ya riga ya aikata, wanda bayyanarsa ta fi bayyanar rana a sama. To alhamdulillah, duk lokacin da abu irin wannan ya faru, gaskiya al'ummarmu nake komawa in kalla. Wani lokacin takaici ya kama ni, wani lokacin dariya, wani lokaci tsananin tausayi. Aksarin al'umma yanzu muna rayuwa ne ba ma mu san ina muka sa gaba ba. Aksarin al'umma ba wannan addinin ne a gabansu ba. Soye-soyen zukatansu, abinda kake so, abinda ka yarda da shi, abinda kai imani da shi, daga nan har a mutu shine mai gaskiya. Duk yanda za a bi wajen wannan abin ya kubuta shine abinda kake bukata, kake buri. Ba wai gaskiyar kake nema ina take ba kuma ka ɗauka kuma kai amfani da ita. An so a yi burum, to amma jahilai awam su za a yi wannan burum din. Mu ba da iya ido muke kallo ba. Wannan dalilin yasa jiya ban yi bidiyo ba, ranar da aka yi ban yi bidiyo ba, sai yau na zaɓi in yi magana saboda na feƙe matsalar, na kalle ta kallo wanda ya kamata duk wani ɗalibin ilimi ya yi wa zaman kallo. Wanda ake tambaya ba fa zuwa aka yi kamar yadda barista Habib dan almajiri Allah ya saka mishi da alkhairi ya wajahar mai da wannan. Malaman da aka haɗa shi da su, ina kira ga gwamnati, kowace ƙwarya akwai abokin birminta. Akwai matasan malamai a Kano wanda sun cancanci a irin wannan zama da su. Bai kamata a ɗauko irin wannan bijimayen malamai a aje gaban wannan ɗan tamatsitsin mutumin don su tambaye shi ya ba su amsa ba. Dalili ko shine ga abin da yake faruwa yanzu. Malamai masu girma, masu daraja, wanda ba ma a jin su, ba sa fitowa su yi magana, ilmantarwa suka sani tsawon shekaru. Yanzu akan wannan ka haɗa su da mutumin banza, yanzu gashi ana janyo musu maganganu daga jahilai, ana janyo musu raini da surutu daga waɗanda ba san martabar ilimi ba balle ma abotansa. Yanzu kamar barista Habib dan almajiri a wannan gurin Kandahar yake kallon barista yake cewa wai muƙabala ai wannan muƙabala ce. Idan muƙabala ce kake so a bakka da shi to sai a bakka. Kandahar, in kana da kunya, barista Habib dan almajiri kake cewa ya zauna muƙabala da Lawan? To kai yanzu ga tahaddi nan akan matsalar. Kandahar, in ka haifu, kai yanzu ka zo a zauna muƙabalar da kai. Ni ka zo zan zauna muƙabala da kai. Kandahar, kai ka zo ni zan zauna muƙabala da kai.
barista Habib dan almajiri kake kalla kana wai ya zauna mukabala da lawan saboda raini. Wannan raini ne da rashin martaba ilimi. Kun rufe ido akan gaskiya. Suwa zai biya wa karatu a nan gurin? Waye ɗalibinsa? Tambayar ka akai simple question, tambaya ƴar ƙanƙanwa, wannan maganganun da kake faɗa da ka jingina wa Janabu Tahir, wani malami ne, wani magabacinka ne akan wannan maganar? Littattafan nan da ka ɗauko kake ta karantawa da baka wahalar da kanka ba, kawai ka buɗe littafin ka nuna mana wa ya faɗi irin wannan da ka faɗa. Tunda ka kawo an kore hadisin, akwai wanda suka ce da'ifi ne, akwai wanda suka ce kaza ne, akwai wanda suka ce kaza ne, ka tabbatar akwai ana haifar ƴaƴan tumaki da kwalli, ka tabbatar ana haifar ƴaƴan arna da kaciya. To duka kaga wannan ya tabbatar da malamai duk sun san wannan. To ka kawo malamin da zai kore hadisin ya kora wannan, ya kawo wannan misalin naka. Ka kawo malami wanda ya bada irin wannan misalin naka da ya zo kora wannan hadisin. Menene rigima anan? Kana zille kana buɗe can ka buɗe can ka buɗe can. Malam wani anan gurin wa za ka yi wayo? Lawan, tun kan a haifi babarka wallahi waɗannan malaman suke bada karatu. To wa za ka zo ka yi wayo anan gurin? Wayan ilimi da wani fuffuka ta karatu wanda zaman ma ba da kai akai ba. Lawan, duk wanda ya kalli zaman irin kallon da muka yi masa ya san da Kabiru akai wannan zaman, ba da kai bane. Kabiru shi yake gaya ma me zaka faɗa. Kabiru shi yake nuna ma inda zaka karanta. Kun tsaro abinku, in an murda sai Kabiru ya gaya ma ga ta inda zaka bi, ga ta inda zaka bi, kowa yana gani. Jama'a ku koma ku kalli matsalar. Akwai lokacin da aka sa bidiyon sa Kabiru ne yake rubuta mai wasu maganganu da zai yi. In Kabiru ya ce ya faɗa sai ya yi, in ya ce ya shiru kakkai ba da amsa sai ya shiru. Observers daman an kawo su ne a zaman duka. Kabiru kana da wannan ra'ayin, kana da wannan aƙidar, me yasa kai ma baka maimaita ba? Sai ka fito ka maimaita irin abin da ya faɗa, duk sai ku zo sai ku kare kanku gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Malam Abdullahi Uwaisu Madabu, wannan in kana neman ilimi gangar jikin ilimi, kaga ilimi gundarinsa a wannan zamanin namu, ka kalli wannan bawan Allah. Gabansu za ka zo kana bubbuɗe littafi, kana tambayar ka akai. Ka ce kaza, ka kawo kaza, wane ne da zai kora wannan hadisin? Ya faɗi irin abin da ka faɗa. Shikenan korewa kake, an ji korewa kake. Da ka zo korewar, me ya kawo haɗa abin da aka raba wa annabi? An ce annabi yana da sunan manzon Allah ya fito? To shikenan, tunda sunan manzon Allah ya fito, wajibinka ne ka nemi abin da ya dace cikin faɗa. Ko da ko korewa za kai. Faɗa kake korewa kake, ai ka kawo magabatan da suka kore hadisin, to ka kawo wanda ya faɗi irin abin da ka faɗa lokacin da yake korewa. Jahilai in an tashi asko musu yana ta karatu, malam gashi nan sai hujja yake ba su. Jahilai, in za ku tashi ku yi karatu dan Allah, dan annabi, matasa dan Allah ku je ku nemi ilimi. Shikenan barista ya ce to yanzu kan da baka jin tsoron Allah, munafikai ne ku wallahi. Kaf malaman izala ba wanda ya wala tambaya ko daya. Annabi ba shine damuwar ku ba. Hasali ma kariya kuke bashi in an zo da tambaya ce a'a ka ai wannan tambayar, ko ka a ce kaza, ka a ce kaza. Da wa za ka yi muƙabala a nan gurin? Waye sa anka? Har ka zo kana cewa wai wannan ana juya tambaya, ana maimaita tambaya. Ai baka bada amsa ba. Ba magana ce akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Hadisi 100 nawa kace bai inganta ba, waye ta tsiye ka? Hadisi 1000 nawa? Kai anan ma muna rayuwa da wanda basu yarda da Allah ba. Muna rayuwa da wanda basu yarda da Allah ba, kuma muna zaune da su. Waye ce su zo? Kalmomin da ka dangana wa manzon Allah aka ce ka faɗi, ina ka samu su?
in naka ne ka karba a hukunta ka, sai zille kake yi, ka rasa ina ma za ka sa kanka. Kuma yanzu jama'a mun zo abinda zai baka tausayi sai ka shiga comment section ka dinga ganin maganganu wasu ka rasa ma da me aka rufe kwakwalansu, da me aka rufe idanunsu. San zuciya ta zame muku riga, ta zame muku sutura. Yanzu ba wani abu da kuke kalla ku bi gaskiya, ku tsaya akan gaskiya sai san zuciya. In ka kare wanda ya taba annabi a duniya, ya zaka kare shi a kiyama? Mutum ya raina annabi, ya kawo raini ga annabi. In dan halak ne kai, inda gaske kaunar da kake wa manzon Allah ne, ka bada kanka mana. Sai ka tabbatar da duniya, ka fanshi annabi da ranka, ka fanshi girman manzon Allah da rayuwarka, ka bada kanka. In an je lahira Allah ya ma adalci, ka ji a duniyan an zalunce ka din. Inda gaske kai masoyin manzon Allah ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ai ba yau ka fara ba. Na yi mamaki da shura ta tsaya akan wannan abun guda ɗaya tak, akan matsalar lawan. Aka tambaye ka akan kwarkwata, ka ce wai baka ce annabi yana da kwarkwata. Makaryacin banza, makaryacin hobi. A bidiyoyi nan kuma da cewa a kunna. Lokacin da aka faɗa kana ina? Lokacin da ka faɗa ƙwaya ƙasa, ya tabbata tramol ɗin da aka ce kana sha kenan. Wai baka ce annabi ba yana da kwarkwata ba, sabida kai tabbatar da maganarka. Daga baya har wani sabon karatu kai ka ɗauko a shafa, kana kafa hujja da wata magana a cikin ashafa, saboda rashin adalci da rashin zuwa da amanar ilimi. Baka faɗi a ina maganar nan ta zo a ashafa ba. Me yasa alƙali ya kawo ta? Me ya faɗa a ƙarƙashin ta? Duk baka faɗa ba, kawai ka ɗago. Gashi nan a cikin ashafa ma, Allah yana jarabtar annabawa da kwarkwata har ta kashe su. Duk wannan me kake so ka nuna? In korewa annabi kwarkwata kake, me ya kawo wannan maganar? In korewa annabi kwarkwata kake, to me ya kawo wannan maganar? Naka kawo dalili ana jarabtar annabawa da kwarkwata. Ka ce kai baka faɗa ba. Ka zo ka ce za a iya raba kalmar mutuwa, za a iya raba kalmar halaka, za a iya raba kalmar duka. Ka ce za a iya raba su duk ga annabi. Duk ba komai bane wannan, saboda sun zo a Qur'ani. Tunda Allah ya gaya annabi, kai ma ka isa ka gaya annabi, dan mara kunya. An tambaye ka, wannan tambayar da aka yi ma ita ce fa gundarin hakikanin zaman. Wannan littafin na Zadul Ma'ad da kace akwai, na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da kace akwai, shi ya kamata ya zama ma fa shine reference ɗinka mafi girma. Amma sai aka bar shi a gida. Ana sani, sai da ka san ƙaryar da kai. Malamin naka ma baka kyale shi ba, sai da kai mai ƙarya. Ibn al-Qayyim kace ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Kai kadai ne mai Zadul Ma'ad din? Duka muna da shi, har yanzu muna bin ka bashi. Tunda ka kasa kawowa zaman awa uku da mintuna, amma an kasa zuwa ɗauko Zadul Ma'ad, an kasa nemo shi a cikin kwamfuta. To yanzu muna jira Lawan ka fito ka karanta mana wannan gurin da Ibn al-Qayyim ya kawo irin misalin da ka kawo. Amaji Taslimul Jadali, Amaji ya kawo din, Amaji ya kawo. Ka ce hadisi ya kawo. Kai da ka tashi ba da misalin cewa kai ga wani hadisi, cewa kai ga hadisi ka kawo ka raba, ko molan kanka maganan kanka kai, ko ka faɗi cewa hadisi ka kawo ko kake karantawa. Malamai, a je a koma a ƙara jin maganganun Lawan. Kafin na bidiyon nan sai da na ƙara kunna maganganun Lawan. Duk yanda ka kai ka kubutar da Lawan, wallahi ba zai kubuta ba. Sigar da ya faɗi maganar, yanda ya jona maganar, yanda ya haɗa maganar, ko da sanin ka Lawan, ko ba sanin ka, ko da gaske, ko ba gaske, ko ƙarya, ko gaskiya,
ka raina janabin manzon Allah cikin wannan kalamai naka, kuma dole ka karɓi hukuncin abin da ka aikata ko a duniya ko a kiyama. Don haka ƴan uwa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Gwamnati, wannan zama da aka yi ba amsar da Lawan ya bayar ko guda ɗaya. Tambayar da aka yi mai guda ɗaya ita kanta bai ba da amsa. Wannan abin da yake yi ɗan sakandare zai iya, ana buɗo mai ana nuna mai inda zai karanta yana karanta, ana nuno mai ana buɗo mai ya karanta, ba wanda ba zai iya wannan abin ba. Ana roɗar kowa, ana ga malami gidan hujja, to ina hujjar? Ka ce tana zadul ma'ad kuma baka ɗauko shi ba. To har yanzu muna bin ka bashi, ka kawo ka ɗauko zadul ma'ad ɗin, ka biya wannan abin da ka faɗa, ka biya ka ce ga inda Ibnul Qayyim ɗin ya faɗa yayi irin abin da kai. In kuma Ibnul Qayyim yayi, shi a koma zamaninsa da ya faɗi wannan maganar, haka malaman zamanin suka bashi, ba wanda ya mai da martani. Ibnul Qayyim ya kai matsayin da in ya faɗi magana shikenan kawai, shi da me ya dogara ya maganar? A zaman ma sai da ya ƙara faɗar wata magana, ban so in ƙara tada ƙura. Ya iya bada misali da annabi, a wajen sai da ya ƙara bada wani misalin da manzo Allah, sannan ya ƙara ɗauko wani misali da annabi Shu'aib. Da haka jama'a, wallahi idan kowa ya bari ba za mu bari ba. Annabi ba siyasa bane, annabi ba kungiyanci bane, annabi ba bangaranci bane. Babu a wata firqa da wani mahaluki zai taba janabin sayyidina rasulullahi mu bashi, ko waye ko a ina yake. Ba wanda zamu zalunta, ba wanda zamu jingina wa batanci ga annabi ba tare da batancin ba. Ba wanda haka kawai mu muna son manzon Allah, ba jin daɗin mu bane ma mu dinga furta an yi batanci ga annabi, an yi batanci ga annabi. Tsarkinsa ya wuce haka. Balantana kai tunanin muna jingina wa wani kawai don mu bata shi, bai kai ba. Tsadar manzon Allah a gurin mu ta wuce tsadar annabi, ta wuce haka a gurin mu. Wallahi ba za mu zo haka kawai saboda muna da wani personal interest a kanka kawai mu ɗauko abu mafi tsada kamar sayyidina rasulullah kawai mu jingina ma mu ce ka aibata shi. Annabi ya wuce haka. Amma in ku kai, wallahi ba za mu kyale ka ba. Wani abun tausayi, abun kunya, sai ka ga jama'a wai har jira ake, tunda ana tugumar namu, to jira ake wai irin wata kungiyar shi ma yayi wani abun a ce shi ma ya gaya annabi magana. Har daɗi abu ake ji kuma kun yi. Ashe taɓa annabin yanzu ba matsala ce ta fardul aini ba, an ɗauke ta fardul kifaya, abu ne da ya shafi wasu. Ba yanzu in aka taɓa annabi, kai ba ka ji a ranka, kai kadai ba ka ji a tsakaninka da manzon Allah. Har jira kake tunda ana tuhumar dan kungiyar ka, dan bangaren ka, kana jiran ma dan wata kungiyar yayi ko abin da ya faru shekara 10 ko shekara 5 ka dawo da shi. Kana cewa to ka siyasantar da abin tunda kuma kun yi, mu ma mun yi, ko mu ma kuna tuhumar mu ai kuma kun yi. Annabin ya zama haka? Annabin ya zama haka? Saboda rashin lissafi da rashin hankali, wato har birgewa ne ka ɗauko wani abu ka ƙara maimaita shi a social media, ka dawo da shi, kuma ga naku, kuma ga abin da kuka yi. Ana magana haliyan kullum ƙoƙari ya za a yi a daƙile taɓa janabin manzon Allah, a bari ya za a yi a ɗau hanyar da nan gaba wani ba zai ƙara ba. In ma an yi a baya, to ya za a yi kar a yi nan gaba. Wannan ƙofofin har jira kake, har bincike ake. Ina ji wani yana munna da su a waya mun tara. Ka alfahari kake dan wata ƙungiyar ya zagi manzon Allah. Ku yanzu abinda kuka yi daɗi muke ji an gaya muku. Musulmi a ce ana zargin sa da taba janabin manzon Allah, wannan abin farin ciki ne. Dan haka gwamnati gashi nan, kwamitin shura ke kawo gwamnati, Lawan bai amsa tambaya ba.
wannan maganganun da ya ƙarya ne na banza ne a yanke wa lawan hukunci. In ba haka ba, idan ba mu da ƙarfi to muna da ƙarfi na addu'a, za mu ta gaya wa Allah. Allah ya bi